Najeriya za ta samu kyakkyawan canji, za ta samu kyakkyawan yanayi, za a sami yalwar arziki, za a samu zaman lafiya. komai da ya nuna mana wannan rana mai tarihi, ranar da muka zo domin mu yi wa shauran jam'iyyu ƙurƙus a Kano a kuma tarayyar Najeriya. Na tabbata zuwan wazirin Kano yau Kano ba baƙo ba ne, illa ya zo don ya tabbatar da sada zumunci, domin ya gan ku gan shi, ku tabbatar da cewar jam'iyyar PDP tana da ango mai jiran gado. An ce idan mutum zai baka riga ka dubi ta jikinsa. Waziri ya yi mun gani, ya kuma yi mun gani, kuma an san nagartarsa. Don haka ba zan ja ku da dogon zance ba. Dukkanin wanda ke rayuwa a Kano ya san me manufarmu, ya san me aƙidarmu, ya san kuma ba ma tarayya da sakarci, ba ma tarayya da susanci, ba ma tarayya da jahilja, ba ma tarayya da rashin mutunci. Mu muna yakin neman zaɓe tukuru, kuma muna neman Allah ya tabbatar mana da nasara. Ba na buƙatar in ce muku in an samu gwamnati za a yi muku kaza, za a yi muku kaza, domin mun yi kun gani ba haka ba ne? Ba haka ba ne? To insha Allah duk wanda muke tare da su za a samu nasara insha Allah. PDP! PDP! Najeriya! A jihar Kano akai Malam Aminu Kano, a jihar Kano akai Sabo Bakin Zuwo, a jihar Kano akai Abubakar Rima, a jihar Kano akai marigayi mai gidana uban gidana kuma malami na siyasa marigayi dan masanin Kano da ta Yusufu mai tawasiri, kuma a jihar Kano kuke da Malam Ibrahim Shekarau. Jama'an jihar Kano ina so ku sani lokaci yayi da ya kamata ku farfado da jihar Kano kamar yadda aka santa a da. Ina so ku sani wannan dan takarar shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar a jerin yan takarar nan shi kadai ne zai iya farfado da harkar kasuwanci a jihar Kano. Soyayya da yake muku yasa ya mallaki gidan kanshi a jihar Kano. Dan haka ina kira ga mata da maza, matasan jihar Kano, ku fito kanku da kwarkwatanku, ku sa ƙuri'ar ku inda za ta yi amfani. Duk darajar jihar Kano a ce dan takarar shugaban kasar jam'iyyar APC ya zo ya faɗa muku cewa ba abin da zai sai dai tikarawa, to wa iyazu billahi Allah ya raba mu da irin wannan shugabanni. To dan haka ina kira a gare ku da ku fito kanku da kwarkwatan ku zaɓi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa domin farfado da harkan kasuwanci a jihar Kano. Na gode Allah ya saka da alheri. PDP Najeriya, Allah ya tabbatar mana da alheri. The story out there is Masina Masifa. Da Tinubu da Atiku. Da Tinubu da Atiku. Da Shatima da Okowa. Jama'an Kano ku tafa kanku. APC. Nata APC Sakuta no petrol. APC. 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 To an ce Tinubu ya zo. Amalala. Amalala. PDP. Wani ya ce wai shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جماعة جهر كانوا الحمد لله
muna ƙarawa Allah godiya. Kowa ya san tarihin siyasar Najeriya kuma ya san tarihin siyasar Kano da abin da jama'ar Kano ke iya yi bisa ga fahimta ta siyasa. Yau mun zo gida tare da maslahar siyasar Najeriya na yau, na wannan ƙarni, na wannan lokaci. Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Mun sani cewa akwai 'yan takara, akwai 'yan takara. Haka ne ko ba haka ba ne? A yau magana da ake yi, wazirin Adamawa shine ɗan takara, kuma da yadda Allah mai jiran gadon zama shugaban Najeriya in Allah ya yarda. Idan kuka duba ana maganar cewa 'yan takara guda uku da ke bayan shi su ma suna takara, amma Bahaushe yakan ce ice mai kama. To wazirin Adamawa ba sai mun gaya muku ba, amma za mu tunatar da ku duk ya fi su cancanta kuma ya fi su sanin makamar aiki. Mun san Kano, kun san siyasa. Kada ku bari a zo da wata magana ta yaudara, a ce akwai wani wanda zai iya kai labari da yadda Allah ya ba wazirin Adamawa ba. Saboda ku sa hikima da fahimtar siyasa da aka san ku da shi, ku yi abin da ya dace, ku zaɓi wazirin Adamawa. Kada a ɓata ƙuri'a, kuma kada a bari muna da labari an yi tanadin kuɗi, musamman tsohuwar naira da ake tunanin wai za a iya sayen al'ummar jihar Kano da al'ummar arewa maso yamma da kuɗi, kamar mu cewa ba mu san 'yancin kanmu ba. Za ku aminta a sai ku da kuɗi? Za ku aminta a sai ku da kuɗi? Ni da na san jama'ar Kano siyasar 'yanci ake yi, ko ba haka ba ne? To siyasar 'yanci a wannan karo ita ce siyasar PDP, ita ce siyasar za ta ƙara kawo zaman lafiya, a shawo kan matsalar tsaro, don wazirin Adamawa in Allah ya ji a shirye yake a samun matasa aiki da mata, kuma a kawo ci gaba, musamman da sha'anin kasuwanci da ilimi. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa wazirin Adamawa ya san duk matsalolin da ke addabar mutanen Kano, har da magana boda. Idan ya zo, ni ba zai muku jawabi akan wannan ba, shi ne zai tabbatar muku abin da zai yi. A saurare shi irin basira, kuma ba wanda ya bi wazirin Adamawa zama mutumin Kano. Gaskiya ne kuma gaskiya ba ne? Ina kira gare mu, musamman al'ummar arewa maso yamma, mu sani cewa naira da za a zo da ita, ko sabuwa ko tsohuwa, guba ce. Amma in ya zama dole a karba, ku karba don kuɗin ku ne da aka sace, aka kawo mana rashin zaman lafiya, aka kawo mana rashin tsaro. Da arewa maso yamma haka take ne? Da ba akwai tsaro ba, amma yanzu akwai shi. To suna so su amfani da wannan kuɗin ne don su zo su saye mu. Ina kira gare mu da mu tafi kai waye, mu fahimci cewa wannan ba zai tasiri ba, kuma da yadda Allah wazirin Adamawa za a zaɓa. Your Excellency, distinguished, let me from the onset commend the good people of Kano for this massive and impressive turnout. Kano has always been the melting point of our politics. It is clear today
that by the grace of God, Waziri Adamawa will be elected as president of this country by the good people of Kano State. Do not be deceived by anybody. There is only a contest between Waziri Adamawa and the others. And inshallah, he will emerge victorious. They are planning to bring in monies, both old and new currency. In fact, they are even planning to bring fake currency to deceive you on election day. It is their money that they should have used to provide security, to provide infrastructure, to provide employment and enabling environment for businesses to grow, that they have stashed and they want to come and buy your votes using those resources. I am sure Kano people are very conscious people, politically and otherwise, and you will reject those people. Don't accept to vote for them. You have seen how low APC has taken this country to. You have seen the level of infighting in the APC today. The infighting in the APC is what is reverberating across the country with a clear situation of almost bringing down the roof. Because they are seeing it clearly that they are not going to win this election. They want to bring down the roof. Don't let them. Election, by the grace of God, must hold. Free, fair, transparent election. And by the grace of God, Waziri Adamawa shall win that election. We will not accept any attempt by anybody to manipulate the electoral process. We are aware that they have brought in hackers to hack the beavers, to hack the INEC server. We will not let them. By the grace of God, PDP shall emerge victorious, and Waziri Adamawa is prepared to hit the ground running to provide leadership for this country, reunify this country, and re-establish security, and bring back our past glory. I therefore appeal to the people of Kano, and indeed the people of Northwest, because they want to make the Northwest at the dumping ground of their illicit wealth. Reject their wealth. Reject that blood money. If you must take that money, take it and vote against them. Vote for PDP. Vote for Waziri Adamawa. Vote for Atiku Okowa. God bless you. Jama'a a tafa wa tambuwal, a tafa mishi. Ta gidaje wajen gidaje 14 aka tara kudi, shi yasa suka damu. Let me reassure you that the better days of Kano will be back under Alhaji Atiku Abubakar. Kano used to be the place wherever, anywhere in the world, they are looking for better tannery, they will come to Kano. All the tannery companies, all the big factories that were here, they've all closed down. But today we have good news for you. Under Atiku Abubakar, when I say economy, you say Atiku. Economy, Atiku. Security, Atiku. Education, Atiku. Tolerance, Atiku. Unification, Atiku. Social order, Atiku. Health, Atiku. Peace, Atiku. Progress, Atiku. Prosperity. Atiku. Is there any other thing remaining? So who will you vote for? Atiku. Who will you vote for? Atiku. Which party? Which party? I can assure you, under the economy of Alhaji Atiku Abubakar, the poor will not be made poorer. Today, you see making the poor people poorer. Which country have you ever seen a poor man paying 2,000 naira on every 10,000 naira is collecting? Only under the present circumstance. I can assure you that with Alhaji Atiku Abubakar, the poor shall never be made poorer. Rather, the poor will be made richer. Our poverty alleviation program
will work very well. The youth empowerment will work very well. The women empowerment will work very well. I challenge the youth today. The only way to that prosperity, the only way to your future is to come out and vote for Atiku Abubakar and defend your vote. When you vote, do what to defend your vote. How many people will defend their votes? Let me see. Thank you, thank you, thank you, thank you. Inagode. PDP! PDP! Mutanen Kano, ɗan Kanawa, Assalamu alaikum. Kamar yi muku magana Hausa zan yi a Turanci. I want to address you, the people of Kano and Nigeria in Kano today. A political party must discuss its policies at home, in-house, and agree on how best to implement for the interest of the ordinary people. That is how we do it in the PDP. In the other party called APC, which is a contraption, they do not discuss any policies because they have no policies. They only came to take over power for their own selfish interests. Since they came, they have been suffering the Nigerian people on a daily basis. There is no fuel for you. There is no food. There is no money. All this time, Nigerian people are suffering. They are killing all our people in the villages and even in the towns. They have done nothing. The governors do nothing. But today, because they have collected plenty of money to come and buy votes, they are busy quarreling among themselves on who is responsible. Who is responsible is APC. It's not only Buhari, it's not any Kaba in the villa, it is APC that brought us problems in this country. Under PDP, we were doing very well. We were becoming the richest economy in Africa. Today, after 8 years of suffering Nigerians and they have nothing to offer, they have come with a policy of changing currency on the last minute. Nobody asked them to change currency. It's APC that decided to change the currency of Nigeria. They can't implement it. It's their problem. It is not the problem of PDP and it's not the problem of any other Nigerian. They are the ones who are making you to suffer. If they disagree among themselves, let them pack out their things and go. You should vote them out because they have nothing to offer. PDP we know what to do. When we take over power, we know exactly what to do to bring succor to the ordinary Nigerian. So today, here in the city of Kano, the city of progress, the city of Aminu Kano, and other distinguished people, I am telling you, the people of Nigeria, that APC is a party of suffering. It's a party that will bring problems. Anybody voting for PDP wants to continue to suffer. So whether it's Rufai, whether it's Sanwo-Olu, whether it's Ganduje, all they are telling you is a series of lies. They have nothing to offer the Talaka in Nigeria. We will come back. Our president, Atiku Abubakar, whom you will vote to power in the next few weeks, we will rally around him. We will discuss our policies. We will see where they are affecting you. We will make sure we implement the successful policy that will bring back Nigeria to its glory. We are supposed to be the leaders in Africa and everywhere in the world. We should be respected. PDP has brought us shame and we will not continue to return them in power. APC. Vote for PDP from top to bottom. From bottom
to talk. Atiku Abubakar as president. Nigeria! Nigeria! Thank you. PDP! Duk wanda yake son ya ji mu kira shugaban kasa mai jiran gado, maganin masada, maganin barayi, maganin APC, Atiku Abubakar. To, Kanawa, assalamu alaikum. Da farko dai, ni ba Kano ne. Domin a nan Kano na yi karatu, a nan Kano kuma na yi aiki. Don haka ba abin da ban sani ba game da Kano shekaru 50 da suka wuce. Ina so in tambaye ku tsakaninku da Allah. Yanzu APC suna mulki kusan shekara 8. Ci gaba kuka samu ko kuma baya kuka koma? To a'udhu billahi da APC. Amin. Na biyu, ina so in tambaye ku. Kuna son ku dawo da zaman lafiya? Kuna so a dawo da zaman lafiya? Na biyu, ina so in tambaye ku. Kuna son martaban noma ya dawo ga Kano? Kuna son martaban kasuwanci ya dawo ga Kano? Kuna son a bude boda? To ga munan PDP mu ne kawai za mu waɗannan abubuwa guda hudu. Alƙawari ne muka ɗauka muku tsakaninku da mu da kuma Allah. Idan kun zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, idan Allah ya yarda waɗannan abubuwa guda hudu nan ne kuma matasanmu da matanmu za su samu sana'o'in yi. Kun amince, kun ɗauki alkawari za a zaɓi PDP sama zuwa ƙasa, ƙasa zuwa sama, to a daga hannu alkawari zuwa ga Allah. Jama'an Kano, ba wani abin da za mu faɗa muku ya wuce wannan. Now, the people of Kano, I want to address you briefly in English. I want to pose just about 4 questions. Do you want the return of peace in Kano? Do you want the return of agricultural prosperity in Kano? Do you want the return of your industries in Kano? Now, do you want the borders open? It
is only PDP administration that can implement these 4 key policy issues. Therefore, I want to appeal to you to vote PDP from top to bottom, from bottom up. Do you understand me? And I promise you that these policies will be implemented during the PDP administration. Because we have done that before. Inshallah, we shall do it again. Do you agree? PDP! Power! PDP! Power! Nigeria! Nigeria! Nigeria!